alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri. To kamar yadda dai kuka saba gani na, ko in ce kuka saba ganin na saba kawo muku shirye-shirye, to yau ma na zo muku da wani shiri ne wanda zai burge ku kuma ya kayatar da ku insha Allah. To yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka kashe kwamfutar wani ta kwamfutanka. Abinda kamar abin mamaki, wani zai ce ya za a yi na kashe kwamfutan wani kuma ta kwamfutata ba tare da na je na taba kwamfutarsa ba. Abin da gaskiya mai sauki ne in ka bibiyi tsarin da za ka yi ka kashe da farko. Kana bukatan ka je ka bude command prompt ɗinka, wato abin nan cmd. za ka yi amfani da window ne, za ka je ka kai sacin run. In kai run gashi nan ya fito, yau gashi nan za ka iya yin amfani da shi ka bude, ko kuma kai control r sai ka rubuta cmd. Da zarar ka rubuta sai kai ok, zai kawo ka wannan wuri. Zarar ya kawo ka nan wurin sai ka rubuta shoot down, ok, down minus I, shoot down minus I ke. Zarar kai haka sai kai enter. Zarar kai haka, to shi wannan abin nan din zai bude maka wannan wuri, zai kawo ka remote shutdown dialog din nan. Da zarar ya kawo ka nan wurin, zaka je ka shigar da sunan kwamfutar da kake son ka hacking. Misali ka kashe sunanta, misali zaka da NSS or NNSNN sunanta. Misali kana yin haka, kana shigarwa, sai ka bata sai ka bata misali shutdown kake so ta yi, sannan sai ka bata sakankunan da kake so ta yi. Sannan za ka iya yin rubutu command wanda zai gani akan screen. In ka yi misali ka ce wannan kwamfuta PC Sajid Ali ya kashe ta, misali. In kai haka kana yin ok, to za ta mutu in dai sunan kwamfutar ya kasance wannan. To sakamakon mafi yawanci ba mu san sunan kwamfutar ba, muna zuwa sai dai mu je mu browsing mu gano wace ce sunan kwamfuta. Sai ka dawo, sai ka cancelin din nan, sai ka dawo sai ka rubuta net users, sai ka yi ok. Da zarar wasu suna kan online a lokacin, to za ka ga duk sunayensu ya bayyana ana. Duk wanda tasa take kan online, kawai za ka je ka ɗauko. Da yake babu wata a online, ya tawa ce a online, da haka sunan ya kasance iya na wani aure. To don haka sai ka je ka rubuta misali shutdown minus I din nan. In ka rubuta sai ka yi ok, sai ka rubuta sunan kwamfutan da kake so kai ake. Za mu gwada da tawon saboda babu wata kwamfuta a kusa. Sai mu rubuta sunan kwamfuta ta Mr. haka. Misali sunanta kenan, sai mu yi ok. Nan bata za ta yi sakan 10 before ta dauki. Sannan kuma command din nan na batun batun cewa za ta faɗa mana
waye a command ɗin da za ta tura mana. Za mu sa misali Sajid Ali ya kashe wannan PC. Misali abinda muke so ta kawo mana kenan. To sai mu yi ok, muna yin ok za ta kashe, za ta yi restarting ne, amma yanzu to muna so ta shut down ne ga. Don haka sai mu abin nan sai mu danna ok. Muna danna ok to insha Allah ta mutu. zan yi amfani da waya don ɗauka muku saboda ita ɗaukewa za ta yi, kuma za mu so bidiyon ya tsaya. Don haka zan tsaye da bidiyon sai in ɗauka muku da wayata sai ku kalla. Na jona shi sai kai ok. Da zarar ka zo kai sai ka zo ka sai kai ok din. Kana yin ok to ka gani ya nuna maka ganan comment ɗinka ya fita. Sajid Ali ya kashe wannan PC. To ka gani da yake sakan 10 muka bashi, sakan 10 na cika kawai ta fara rubuta mana shutdown. To gashi nan tana ɗauke, da zarar ka ɗauke to shi kenan insha Allah. Yanda za ka kashe kwamfutar wani kenan ta kwamfutar ka, da zarar ka san username ɗinsa ta hanyar abin nan sacin ɗinsa a abin nan a online. Musamman ka je ka library na manyan makarantu, to in ka je ka ce can duk za ka samu mutane suna online. To dukkanin a banza za ka samu net user ɗinsu, username ɗinsu na asalin kwamfutansu. Kana yi kuma kawai zai kashe kwamfutan ba tare da wani abu. Ci gaba da kasancewa da ni, suna na Sajid Ali. Mu haɗu a wani shirin na gaba. Ku subscribing, ku share na wannan bidiyo domin ganin yadda za ku yi wasu abubuwan ma da dama. Sai anjima.